Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da zuwa tasha namu na Heart Nurse. Za mu kawo muku littafi mai take Farisatul Ansari Episode 1. Kwance nake ina bacci. A cikin baccin nawa sai na yi mafarki. Sai na yi mafarkin wata budurwa ta bani lambar wayarta. Amma na kasa gane wacce budurwa ce. Haka na farka daga bacci. Ina mamaki. Amma cikin ikon Allah ban manta wannan lambar da ta bani ba. Haka na ɗauki wayata na sanya wannan lamba. Cikin mamaki ina danna kira sai na ji lambar ta shiga. Ya salam! Cikin fargaba na yi ƙoƙarin katsewa amma na fasa. Saboda daga kira da aka yi wasu muryoyi na ji na magana cewa, "Farisatu, yau an kira ki da wannan lambar da kika jima kina kira ba ta shiga." Cikin fargaba da tsoro na katse wayan nan, na katse wannan kira. Na yi matuƙan tsorata da ganin wannan al'amari ido da ido. Na kasa yarda. Shin wai har yanzu a mafarki nake ko a zahiri wannan abu ke aukuwa? Ban yi aune ba sai na ga wani kira ta shigo da wata lamba da na kasa gane ta. Tsorace na yarda wayar kan katifa. Na ja baya wayar sai da ta kai kusan minti 5 tana ringin ba ta katse ba. Sannan ta ɗaga kanta da kanta. Da gudu na fita daga cikin ɗakin. Na rufe ƙofa grip. Na bar wayar a ciki. Da yake ƙarfe 10 na safiya ce sai na wuce majalisar mai shayi. Na samu na karya amma zuciyata cike take da firgici da sake-sake na wannan al'amari. Bayan na bar wajen mai shayi, na cire tsoro na koma gida cikin ɗakina. Na ɗauki wayar na kashe tare da cire layina da ke kanta. Sannan na kai wayar kasuwa na sayar. Na saya wata sabuwar waya tare da sabon layi na koma gida. Tare da tunanin na magance matsalar. Ashe. Ban yi aune ba. Kawai na sake ganin wannan kira da wannan lamba a sabon layi nan da na sa. Ban san sanda idanuwata suka zazzaro ba saboda firgici da kuma tashin hankali. Ga waya a hannuna amma na kasa ɗagawa. Take wayar ta ɗaga kanta da kanta. Sautin murya mace ya fara fita. Ana faɗin cewa, "Ka manta Farisatu? Ka tuna Farisatu kan lokaci ya ƙure maka." Bayan faɗin haka sai wayar ta katse kanta. Sai na ji kawai an banko ɗakina da sauri ana cewa, "Lafiya, lafiya, me ya faru kake ihu?" Umma ce ta shigo tare da ƙanwata suna tambaya. Na ce, "Ihu kuma Umma? Ni dai ban yi ihu ba. Ina ga daga waje ne." Na ce, "Ba komai." Umma ta ce, "Allah ya kyauta." Ta fita ni kuma
na fara saƙe-saƙe. To, ni yaushe na yi ihu? Ni dai na san ban yi ihu ba. Ko dai na firgita na yi ihu ba tare da na sani ba. Allahu a'alam. Duk dai a cikin tsoro kuma zuciya ta dawo saƙe-saƙen Farisatu. Wace ce ita da har take cewa na tuna ta kan lokaci ya ƙure min? Shin mutum ce ko aljan ko kuma fatalwa? Dole akwai al'amari da ke shirin faruwa wanda yake buƙatar nazari, bincike da kuma kyakkyawan tunani. Haka na tashi, na shiga wanka, na shirya, na fita kasuwa amma zuciyata cike take da fargaba da tunanin Farisatu. Haka na wuni a kasuwa ina ta wannan tunani. Na kasa aikin fari balle baki. Zuciya cike da bincike. Wace ce na taɓa mu'amala da ita mai suna Farisatu? Ni dai a unguwarmu babu wata mace mai wannan sunan. Bayan an tashi daga kasuwa ban wuce ko ina ba sai na garzaya gidan wani abokina, abokin karatu da muka yi karatu a kwalejin ilimi. Mun yi shekaru ba mu haɗu ba. Bayan mun gaisa da shi sannan na tambaye shi, shin ko a class namu ka san wata mai suna Farisatu? Ya ce gaskiya babu mai wannan sunan. Ya ƙara da cewa lafiya? Na ce lafiya. Muka yi bankwana. Na dawo gida bayan sallar isha. Bayan na yi sallah, na yi addu'o'i, na neman tsari da kariya daga dukkan abin sharri da wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan na ɗauki tsofaffin layukan wayana. Ina ta bincikawa ko na taɓa saving number da suna Farisatu amma kash, duk na bincika babu wannan suna. Haka na ci gaba da tunani. Wace ce Farisatu? Wace ce Farisatu? Wace ce Farisatu? Ina cikin danna wayata kawai sai na shiga account ɗina na Facebook. Kawai sai na shiga binciken Farisatu. Ina searching na masu sunan ko zan ga wacce muke friend da ita. Ai kuwa sai ga sunan Farisatul Ansari. Cikin sauri na shiga account ɗinta. Tabbas na san ta a baya. Kuma an bayyana ta rasu tun shekara 2014 wato 2014 kenan. Kuma ga Facebook ɗinta yana nuna last seen bakwai ga watan huɗu 2014. Kawai sai na fara duba chats ɗinmu da ita na baya. Ai kuwa take na firgice bayan da na ga wani lokacin bayan da na ga a wannan lokacin account ɗin an hack kuma an min typing. Kaga saƙo na kenan? Haka aka rubuta min. Masu saurare anan muka kawo ƙarshen episode 1 ɗinmu na Farisatul Ansari. Sai a jira mu ɗauko next episode. Sai a jira mu kafin mu sake next episode. Masalam.